Duk adanki iya kwalliya ko saka sadaddin sutura, Hajiya ta in ba kya gyaran fata sai dai mu kira ki da Hajjo. Kin san dalili? Domin kasaitacciyar mace takan kera sa'o'inta ne tun daga kan launin fatanta, sannan sauran abubuwa su biyo baya. Wannan ne yasa Dukan by Umkwese ta jajirce wajen ganin kin zama Hajjaju, wato cikakkiyar Hajiya, domin ta kware wajen mai da tsohuwa yarinya yar shekara 60 ta koma 30. Shi yasa ta tanadar miki dilke scrub, wato scrub na dilke wanda ya zo da launi daban-daban sai wanda ya dace da fatarki. Musamman akwai dan Sudan wanda suke kira da Sudanese dilke scrub. Kin san aikin da zai miki matar oga? Kada ki ji na kira ki da matar oga. Wannan sunan na mai house ne. Sudanese dilke scrub zai taimaka wajen raba ki da duk wasu kuraje na fuskarki, ya kawar miki da dukkan taban fuska, madam, har ma ya saka miki laushin jiki. Kin ga kenan har a jiki zaki iya amfani da shi. Sannan akwai sabulu shi ma na daban wanda suke kira da dilke so. Shi ma ba a cewa komai. Sai dai mu ce sai an gwada akan san na kwarai. Duka waɗannan kaɗan ne daga cikin ingantattun kayayyakin Dukan by Umkwese. Ku gyara zama domin ganin sauran ingantattun kayan mu. Shin ko kin san babu mummunar mace sai wadda ba ta gyara? Duk kyanki da zarar kin rasa wannan, Talatu kin rako mata duniya ne. Kwarai hakan na ce, ƙara buɗe idanuwanki da kunnuwanki ki ji ni da kyau. Dukan by Umkwese gwana ce a cikin gwanaye domin ta cancanci mu bata delegate ta fannin gyaran jiki. Shi yasa idan ta daddage ta haɗa amarya, angwayen kan rasa inda za su saka ta. Ina ga amarya kanta, kin ga kenan kila sai dai kyautar gida da mota. Ta tanadar wa amare haɗin su na daban wanda ba a cewa komai sai wanda ta gwada. Ta fannin kamshi kuwa, Dukan by Umkwese ƙarshe ce wajen haɗa turaren wuta masu kamshi iri-iri masu firgita mai gida. Ina nufin wato oga na matar oga kenan. Ki kwatanta yadda oga zai rikici yayin da Dukan by Umkwese ta da gargaje ta haɗa miki humurar nan nata wacce take ɗauke da sirrika daban-daban. Kamshi mai sace zuciyar hani. Bugu da ƙari ga turaren mai wato body perfume mai ɗan karen kamshi, ta kuma haɗa miki da collection nan nata na manyan mata wacce aka rasa sunanta balle a je kasuwa a siya. Sai in ke kika fayyace musu sirrin Dukan by Umkwese. Abin burgewan shine kuma maza ba a bar ku a baya ba, domin Dukan by Umkwese ta tanadar muku naku haɗin na musamman wanda ba a cewa komai. Naku kawai ku ziyarci shafinta na Instagram @Dukan by Umkwese ko ku shafinta na TikTok Umkwese 0 ko kuma ku tuntuɓe ta a lambobi kamar haka: 0800 600 50 4253 ko kuma 0900 47 6911. Amma fa ku sani ba iyakacin su kenan ba. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi Dukan by Umkwese a waɗannan lambobin domin sanin ingantattun kayayyakin gyaran jikin da ta tanadar muku. Dukan by Umkwese, duniyar kamshi. Ina oga da matar oga, ina second wife, ke ma ban manta da ke ba. Ina amare da 'yan mata 'yan kwadisa, ku garzaya Dukan by Umkwese domin ke da sa'o'i daga baya ku zo ku gode mana.